shafi ugode sun yi aure. Mai ganga buga ganga an yi aure na ƙauna. Anti Zainab yayanmu Ibrahim, Anti Farida ya shafi ugode sun yi aure. Mai ganga buga ganga an yi aure na ƙauna. Anti Zainab yayanmu Ibrahim, Anti Farida ya shafi ugode sun yi aure. Da farko zana sanya Allah mamallaki na, ƙara salati ko rasulu ubangidana, ka sanyo alihi sahabu suna a raina, wurin wannan biki da an kai na so da ƙauna. An yi aure. Kun ga kalar rawar muna yi. An yi aure. Ga mata ku zo da sauyi. An yi aure. Taka rawar ku babu shayi. An yi aure. Kin ga a yau ake ta yayi. An yi aure. Kun ga rawa ta ni ina yi. An yi aure. Waka gani rawa yake yi. An yi aure. Wata da maza murna muke yi. An yi aure. An kwaye ga amare. An gaye ga amare. An kwaye ga amare. Ku zo mata ku dinga An juyawa. gaye ga amare. Kin ga a yanzu an yi ɗaurawa. Ga amare. Sha shagalin ku ba mai hanawa. Ga amare. Masoya na ku kun yi tarowa. Ga amare. Janyo auren ku mun yi shaidawa. Ga amare. Yan innuwa bai cika na tsarowa. Ga amare. Wakar auren ku ce na tsaro. Ga amare. Fatan mu zaman ku yayi dorewa. Ga amare. Amare shawara na badawa. Ga amare. Na san ku akwai biyayya. Biyayya na san ku kuna da kunya. Da kunya sannan ba kwa hamayya. Hamayya zan yi rawa sai ku taka. Ku juya kun ga kalar rawar muna An yi. gaye amare. Ga mata ku zo da sau. An gaye amare. Aure yau yaya aure bautar Allah ce, sai kun yi biyayya kana za ku yi dace. Ku kula da mijinku, shi ne zaɓinku, aljanna mijinku, biyayyar angonku. Yau nasara gunku, tabbas ba shakku, an gayan naku, tabbas na san ku. Yau aure an kayo amarsu da angwaye. Aba, je, ye? Sama, eh, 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 eh. Eh, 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 eh. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Allah kai ne ka yau ni sannan kai ɗaukaka. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Yam innuwa na shigo, sanayyo haskaka. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Biki na amare ake ta yi ya haskaka. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Anti Ziga Ibrahim ki bashi kula duka. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Anti Farida da Shatti ukwai kyan ayyuka. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Aure na masoya ake gurin ya dau haskaka. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Ina dangi har kawaye ku zo a gurin biki. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Kagan maman amare kun ga uwar biki. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Yayan an gaye su ma da farin ciki. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Kawaye na amare su ma da farin ciki. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Abokan an gaye su ma da farin ciki. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Baba Ibrahim Sokoto yayi murna. Baba Adodo shi ma yayi murna. Kawu Altine shi ma yayi murna. Ga kawu Usman shi ma yayi murna. Ga kawu Umar shi ma yayi murna. Ga kawu Yusuf na gan shi da murna. An godu amaryadu, yau ga mu gidan biki. Iyaye mata ni yau zan gaida. Mama Asabe murna, Mama Lami murna, Mama Maryam murna, Mama Maryam Kedi, Mama Sadiya murna, Mama Dahira murna, Mama Talatu murna, Mama Asabe murna, Mama Hindatu murna, Mama Sumayya murna,
Mama Suwaiba murna na ga tana ta murna. Ango amarya biyu yau kamu gidan biki. Iyaye maza su ma sai murna. Baba Sani da murna, Baba Dan Ali murna, Baba Abu da murna, Baba Sule da murna, Baba Basiru murna, Baba Musa da murna. Ango amarya biyu yau kamu gidan biki. Yayye na amare yau ni zan gaida. Anti Fauziya ita ma ta yi murna. Anti Aisha ita ma ta yi murna. Anti Lubabatu ita ma ta yi murna. Anti Zaina ita ma ta yi murna. Anti Maryam ita ma ta yi murna. Kawaye na amarya su ma sun yi murna. Nana Firdausi Muhammad ta yi murna. Hannatu Musa ita ma ta yi murna. Shafa'atu Bello ita ma ta yi murna. Nafisa da murna. Amina ta yi murna. Aisha ce murna. Sadiya ta yi murna. Maryam ta yi murna. Rashida ta yi murna. Zainab ta yi murna. Zara'u ta yi murna. Fa'iza ta yi murna. Shafa'atu da murna. Rashida ta yi murna. Hadiza ta yi murna. Hajara ta yi murna. Suwaiba ta yi murna. Sumayya Albani na ga tana ta murna. Ango amarya biyu yau kamu gidan biki. Sai kanne na amare su ma suna da murna. Ihsan ya yi murna. Mashaku ya yi murna. Abdullahi da murna. Aliyu ya yi murna. Hamza yana ta murna. Umar yana ta murna. Mubashir ya yi murna. Abubakar da murna. Firdausi ta yi murna. Aisha tana ta murna. Fatima ta yi murna. Hafsa tana ta murna. Jam'in nuwani na rera gane gidan bikin nan. Auren nan rabbi sarki ka sa albarka.